da mu da abba za ka yi mana mulki irin na gaddafi kai ta yi babu canji abba muna kauna ina zuwa so nace ka bada minti ba da minti zan yi magana da Allah ka minti ba mamaki a wannan wata 6 zuwa 8 din idan an bashi ba alheri bane a wajen shi Assalamu alaikum jama'a, sunana Haruna Abdullahi. A yau ina tare da manya-manyan baki jigajigan baki guda biyu. Ɗaya daga cikin jam'iyyar APC, ɗaya kuma daga cikin jam'iyyar NNPP. Yana da ne sunanka? sunana Usman Salim ko in ce ana dan gamu wani suna wanda aka ce suna da inkiya mai daɗi. Lakabi kenan. Wato Usman Turoza. Wannan ake To masha Allah malam Turoza. Yalla bai kai kuma ba. sunana Hamid Ismail na Abakalla ni ne Director General na Tinubu Shatima Door Initiative Masha Allah. daga jam'iyyar APC. Masha Allah malam Abakalla. Kai kuma baka faɗa mana jam'iyyar ka ba. ni ɗan jam'iyyar wato kwankwasiya abba gida muna nan kan bakanmu babu gudu babu ja da baya. Masha Allah. Malam Turoza, idan ba za ka damu ba, muna so ka ɗan faɗa mana, ka ɗan faɗa wa masu kallon mu wani irin jin daɗi kake da shi kuma wani irin ɓacin rai kake da shi game da wannan hukunci da kotun appeal ta yanke game da wannan zaɓe da aka yi wanda ya gabata. Me za ka iya faɗa a kai? To alhamdulillah mu dai to abin da za mu ce Allah za mu gaya kuma shi ya bamu kuma a hakan ma yanzu ba da ni ke ban ba muna nan a gobe muna nan a gidanmu wato kwankwasiya amana kuma mu alhamdulillah wannan tafiya da ɗan gandujiya da ɗan kwankwasiya ba wanda ba ya jin daɗin ta. Akwai masu biyan kuɗin makaranta, akwai marasa lafiya suna nan wani yana biyan 40,000 to a 40 an cire ma 20 alhamdulillah wata su da kake za ka ji daɗi yau ko gidan ku ɗan gandujiya ne duka aka ce an wa mutum ɗaya wannan abin to insha Allah kuma za ku bi wannan layi kaga ɗaya ya jawo 40 daga 40 sai mu tafi nawa 100 za mu tafi dalilin me alkhairi kuma duk wanda ya alkhairi wallahi baya faduwa ƙasa ba. To yanzu ban katsi numfashinka ba, yanzu dai ka fara ainihin faɗa mana roman NNPP kenan. Wannan to kawai so muke ka faɗa mana me wani irin jin daɗi kake da shi ko kuma bakin ciki kake da shi da wannan wato ainihin hukunci da court of appeal ta yanki. Daɗi ka ji ko kuma rashin sa? Gaskiya ni ban ji daɗi ba. Kenan ka tsorata kenan? Ba tsorata ne ba. To me kai? Saboda abin da yake faruwa guda ɗaya ne. Yau aka ce mutum ya rasa to ba kai kaɗai ka rasa ba. Barnar gaba ɗaya kai duka. To alhamdulillah mu muna nan har gobe duk wani ɗan kwankwashi ya da gani baya gero kuma baya tsorata. A duk inda yake kansa tsaye yake abinsa. Kuma in dai za ka yi abu ka sa Allah a ranka to bijaya annabi Muhammadu zai tsaya ma sai kai haƙuri za ka ci ba. Kuma muna nan akan bakan mu har yau har gobe kwankwasiya amana kwankwasiya uwar mu ce uban mu ce kwankwasiya muna tare da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso muna tare da Abba gida muna tare da duk wani namu na amana dan kwankwasiya. Yau ka fito a ce Abba ya fito dimbin jama'a amma motar kashe ta aiki tsabar dan adam sai dai a ta tura ta in daga nan ya kai kura za a yi wannan tafiya za a yi ta danna ta nan tafiya. To mun gode malam Turoza. Malam Abakalla muna so kai kuma ka faɗa mana menene me zaka ce game da wannan hukunci da kotu kafin ta yanki ƙara ƙwarin gwiwa ka samu ko kuma kai ma tsorata kai? To salamu alaikum. Wa alaikum salam. To ai an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Allah haka yake. Mu ba abin da za mu ce da wannan kotu da wannan al'amari da Allah ya riga da ya yi dama tun a baya mun ce abin da Allah ya yi mu shi za mu karɓa. To aka zo aka shiga zaɓe Allah ya yi hikimarsa aka zo aka yi abin da aka yi na cushen ƙuri'a da abubuwan da basu kamata ba muka faɗi zaɓe muka karɓi faɗuwa amma saboda bin haƙƙi na 'ya'yan jam'iyya da 'yan jam'iyya muka kai kotu aka bincika aka gano wannan cushe da magudi da hauma da suka yi sannan kotun farko court of tribunal kenan ta sallame su aka tafi suka ɗaukaka ƙara wanda a farkon muka kai su na biyu kuma suka ɗaukaka ƙara suka kai mu dama ka san abin haka yake
da lokacin da ka kai in kai nasara kai kuma a gaba kai za a kai to su ma suka ɗaukaka ƙara ta biyu ma court of appeal muka sallame su to ala kulli halin muna sa rai muna kyautata zato tunda mu zuciyarmu kullum a tsakake take kuma muna gaya wa magoya baya a kwantar da hankali a nutsu a ci gaba da gaya wa Allah duk abin da za ka yi in ka tsarkake zuciyarka kai shi kuma dan Allah komai zai zo zai zama da zai wuce kuma insha Allah za ka yi ga nasara mutanen da suka zo aka fara siyasa aka fara campaign suka yi ta alƙawarurruka iri-iri kamar yadda yake faɗa ya ce an yi alƙawari an biya wa mutane 20% ya ce ne ko 50% kana biyan 40,000 an biya ma 20,000 ai ba ku ce ba cewa idan kuka hau gwamnatin nan kamar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo ya yi free and compulsory education idan shi ce za ku ɗauko za ku yi kun ga na farko kenan kun yi ƙarya kun yaudari al'ummar jihar Kano yan sahu kuka ce za ku zo za su dinga da ana suna biyan naira 110 ne ko 120 kuka ce su ma su daina biya cutar su ake dan sahu yana fita yana nemo 3,000 2,000 ta yara din karɓar mai naira 100 dan ma ku ci cutar su ake a daina karɓa za ku daina karɓa ku kawo nan ma yanzu maganar da ake 300 za ku koma karɓa a hannun yan sahu za ku musu uniform saboda su ba yan gasa bane ba yan gari bane za ku ware su daga cikin ku kuma yanzu da kake magana ake cewa kai dan wata jam'iyya ne kai kanka kenan ka yarda da hukuncin da kotu ta yi ka ware kanka kai ba dan jam'iyya bane yanzu da ku jagoran naku ba dan jam'iyya bane kamar da kotu ta faɗa kace kai dan jam'iyyar Kwankwaso yana da jam'iyya ne Kwankwaso shi kanshi a ƙarƙashin jam'iyya yake kaga wannan ya tabbatar da cewa ka karɓi wannan hukunci da kotu ta yi naji daɗi da Allah ya haɗa ni da kai a ƴan Kwankwasiyar ma kasa akwai ƴan hauma akwai makakku to na ta kai ma kana ɗaya daga cikin sashe baka a ciki tunda ka karɓi hukuncin kotu dama kowa zaman doka yake ka karɓa na gode da wannan karɓar hukunci da kai dama haka ake sa ɗan adam daga lokacin da ya gane ya yi kuskure ya karɓi kuskurensa to shine ake samun yaran zai gyaru to ina ma fatan Allah ubangiji ya sa ka ajiye wannan tafiya kwankwasi da na gaba ba da jan hula gano ba to ai abin da yake faruwa guda ɗaya ne shi duk abin da aka ce Allah an gama komai magana ɗan sahu da kai alhamdulillah ɗan sahu yanzu an rubuta musu akwai kati wanda ake basu za su je asibiti magani kyauta kun zo kun karɓi asibitin yato yara nan hasiya bayar yanzu ka ji hasiya bayar ba lallai a ce kirin kayi kamar wata 3 baka shiga cikin gari ba za ka iya cewa kana da bai saboda gyaran da aka yi mata ba kowa a to baka san da bai ba jiya ina cikin hasiya bayar to alhamdulillah in dai gaskiya za ka faɗa ga ka da gemu ustazu ga hula ga gilas to wannan lamari da kake tafiyar gawo na gawo nogi bamto mu ma muna kwankwashi da nogi muna nan kuma ni na ji daɗi da ka taho min da wannan zance da yan ɗan sahu ɗan sahu a Kano cin mutuncin da aka musu ba kowa ba ɗan sahu yana tafiya sai da aka ce ɗan sahu gaba ɗaya ma za a yi kansar ɗinsa a garin Kano saboda me aka ce sun yawa ƴan kasuwa suka musu ba wannan in suka daina shigo da shi ba ta me za a ci abinci na farko wani da ka samu ɗan sahu mutum ɗaya ɗan sahu ɗaya ne amma mutum 5 sai su ci abinci a kai wani yana da iyali wani yana taimaka iyayensa wani ba shi ma da inda zai je amma wannan dalilin ɗan sahu sai kaga Allah ya rufa mai asiri in yana buƙatar da wani abu a cikin zuciyar shi sai kaga Allah ya kure mai wannan dalilin neman da yake to aka dakatar da wannan bayan Allah kana tunanin wani hali za su shiga kasi su ga halin daba su shiga sata abin da bai kamata ba mu kuma a Kano muna son zaman lafiya bari na fara baka amsar wannan magana ta gaskiya da kai ta bangare guda daya na yarda da batun ka saboda ka san mu a koda yaushe idan mutum ya zo da magana ta gaskiya muna karɓar gaskiya amma ga gyara ka ce wannan guri akwai kuskure a gyara muna karɓar gyara to amma a ɗaya hannun da ka yi magana cewa an zo za a hana ɗan sahu za a yi wa idan ba za ka manta ba shekara 2 zuwa 3 baya yanzu kai baka isa daga nan gidan ka fita titi aka ce ma bayan sallar magana da wayar ka a hannu kana danna ba kai da ko tana aljihu baka isa ka bi wani layin ba to saboda menene saboda wannan ake so a tantance ko a addini yanzu akwai gyaran da idan ya zo aka duba aka ga za a yi gyaran amma gyaran idan aka shiga yin gyaran zai fito da wata barnar da tafi wannan abin da ake ciki haƙura da wannan barnar da ake kai yafi misali yanzu akwai bari ma misali da ka gane yanzu mutum ne ka gan shi yana zina tabbas kai ka gansa zinan yake to amma mene sai aka ce ka ja bakin ka shiru saboda menene ka je kana faɗa yayin yayin tabbas yayin to amma me amfanin faɗar kan gaskiya ce amma gaskiyar da ba ta da amfani
ka gane to idan aka zo aka ce za a yi sansarin za a san mutane nawa ne suke dan sahu kuma kowane dan sahu ana da record din shi wanda idan ya je ya aikata wani abu da wannan dan sahun za a iya kamo shi kai yanzu kamar da kai magana kace mutum 5 suna jan dan sahu yanzu ni da kai da duk waɗanda suke wajen nan aka ce da dan sahu ɗaya miki ba a maki kai in ka tafi har ka kwacen waya kake tafiya shi wancan idan ya tafi har ka kidnapping yake zuwa yin shi wancan kuma har ka kayan shaye-shaye drug dealing da waya yake da shi kun ga duka dan sahu ɗaya shi kuma wayannan neman abinci suke da shi to kaga su wayannan laifin su da aka kama dan sahu tunda su ma suna amfani da su ya shafe su to shi yasa wannan aka zo aka ce dole sai an tantance suwa da suwaye masu dan sahu suwaye da suwaye suke jan dan sahu suwaye da suwaye kuma suke ma'amalantar dan sahu kaga shi yasa aka zo aka fito da wannan tracker aka fito da wannan receipt din aka fito da wannan lamba ta dan sahu shi yasa muke gode da Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimul Islama uban jam'iyya mai ci ta ABC yanzu kenan. So amma ni sai nake ganin kamar al'ummar jihar Kano ba suna nuna damuwarsu bisa wannan hukunci da Court of Appeal ta yanke kan cewar su fa ba fa gawun da suka yi ba abba suka yi amma dai ni fa wannan abin da naga mutane suna faɗa kenan akan Instagram da kuma TikTok da kuma Facebook. Ai ba amma ban sani ba ko kuma akwai wata hikima a cikin hakan saboda na ga yawanci zaka ga mai girma gawuna yana yawan tawakkali da Allah yana cewa shi fa mulkin nan shi ya ci sannan kuma ya sa Allah a ciki sannan kuma Allah ne ya bashi amma sai na duba da yanda mutane suke faɗa da yanda aka yi dandazan NNPP yanda aka yi dandazan dangwalawa Abba Kabir Yusuf aka yi dandazan dangwala a jihar Kano sai nake ga kamar anya ku akwai kanshin gaskiya akan wannan lamarin in na fuskanci ka kana magana ne akan cewa al'ummar jihar Kano sun zaɓi Abba amma kotu tana kokarin ta rashin adalci ta bawa gawuna to a'a ni dai ban ce haka ba amma dai yawancin abin da yake faruwa a cikin jihar Kano yanzu in ka duba social media zaka ga kusan kowa out of 100% to da 90% of social media yan kwamfasiya da kake magana shi yanzu in ka duba wai zaka iya ganin accounts ko na Facebook ko na Instagram ko na Twitter zaka iya ganin 7 ai su haka suke ai yaɗa propaganda ne ai yaɗa rumo ne akwai lokacin da madugun nasu ma ya je ya samu shugaban kasa wai yana so abin ministan Abuja shugaban kasa ya ce mai kamun wani aiki kai kana opposition party ka zo ka ce zan baka kuma ya zo ya fito yake gaya musu shirme da hauma suka dinga karba wai za a yi minista a ina wace gudunmuwa ya bayar amma ji muka yi ai misali ina kai ka ne irin hauma ta su inda ta dauko asali ka gane to shi dama duk inda aka ce wannan shine uba a gida ka san ce duk inda katanga ta faɗi to daki asirin daki ya tono to duk inda aka ce an samu jagora wanda gurbatacce ne shi kullum tunanin shi ya za a yi bukatar kansa ta biya shi kullum tunanin shi ya za a yi idan ya ɗauko abu idan ba wannan abun kake ba kawai ba daidai ba ne yanzu misali ka ɗauki irin ayyukan da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi na gadoji na harkar infrastructure ka gane na harkar tallafa wa ilimi Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ya free and compulsory education a Kano shi ya karfafa primary health care a Kano shi ya taba komai da ake bukata na jihar Kano ya zo ya dora aikin shi kansa madugun nasu na hauma ya dora akan aikin Malam Ibrahim Shekaru kuma ya zo ya aikin shi so shi biyu din kwankwaso idan ya zo ya aje wannan teburin in baki ne ya ce fari ne to kai da matsayinka na mai ilimi na mai hankali in ka ce fa ranka ne wannan fari ne to fa ka dau layin gaba da shi ka dau layin da ba za ta muku daidai da shi ba to irin wani abun kana la'akari da su na social media na waye da waye da sauransu da haka suke za ga mutum ɗaya da guda ya goma ba na ina ka bane ya shiga nan ya posta ya shiga nan ya abin da aka ce kana da uban gida to shi ba za ka bu ba dufa layin da aka ce ka bi shi dodar to wannan layin ba dodar din ake ba mu gona da iyaka to ai kaga inda kuka kira kanku makani kenan ka gani ai shi muka sani ai yau idan wa muka sani mu kaga yanzu shi muka sani a siyasa da muke jam'iyyar ya taimake da muke jam'iyyar ka gaya mana da wani yau idan dauka ka wa mutane su kasar gari ba ku daukowa ba yayi kuskure kuma an ce dan mai data dan mai yaro su za su wannan tafiya kuma su aka ce aka samu dan mai data da dan mai yaro su suka tafi wannan gari wani dan mai data da dan kun mai zo yaro kun ce mana wannan kudade da muka fitar ya kamata a ce mun zo mun gina wannan abu a garin nan to wani ma jirgin bai taba gani ba sai dai ji a sama to yau gashi ya hau jirgi ya ja bele ya nadi India aka ɗauka aka ba a wani yanzu nan mun kunkus aka ɗauka aka ba ɗalibai sama da dubu da ya je kunkus aka ba shi wannan kasar biya musu ya zo ya yi rainan sa magana ta hanzari hanzari maganar abba abba ma da ya tashi da ya zo shi ma mota da suke hawa a wani aka ɗauka aka ba shi kunkus ya ake rubuta a ciki da kansu su ɗin inda suke magana babu wanda aka taɓa samu
irin dattara mai Musa Kwankwaso ya raini yaro mai kafa wanda ma ake tunanin nan gaba ba shi ne in Allah da daga nan bila za mu raka shi mu ko babu shugaban kasa kake nufi kenan ina ga ma wannan ko kana tantama ne a ni ba tantama nake ba in kana tantama to amma misali sai na gafa in ka duba akwai wani abu da na taba karantawa ranar da zaka ga al'umma Kano su kuma a bangaren gawuna suna son mutum wanda yake jarumi dogo zaka ga yawanci mata ma suna yawan son gawuna saboda yana da wanka har mazan ma ga farin saji da ake magana akai gashi yana sa ya duka masa alhamdulillah dinki mai kyau ai ba wannan ba Allah ba da wannan yake amfani ba da zuciya yake amfani to a zuciya ta ku ba ta da kyau alhamdulillah me yasa nace zuciyar ta ku ba ta gawuna da ya kyau fito yayi magana Mutanen ya da ce in muka zo, alkhairi ne wannan muka muka ce ce wahabu ya bashi al'ummar in Kano ba da ta alkhairi ne zaɓe wahabu ku. ya hana shi ka gane to me kuma sai na ka zo da tsayawa gilli a zo an ci zuciyarka. zaɓe a Ka zo garin ka Kano rushe a ce kuma lissafi dukiyoyin al'ummar wai ya jihar riga Kano. ya zo wai ya Ka gane? yi akan me mu har yanzu wallahi abba gida babu gudu babu wata da baya muna nan in zani ka daura wando muka sa wallahi to malam kuma mu yanzu muka fara wa kamar abin da malam Turuza ya faɗa cewa shin da gaske ne gawuna ya ikirarin cewa idan mulkin na alkhairi ne Allah ya bashi ya faɗa idan kuma ba alkhairi bane yana ya faɗi wannan abu ya faɗa to amma kuma me ya fa'ida da ɗaukaka ƙara kenan so ai idan ka duba tawakkali ko kuma ikirari na cewa idan abun nan ba alheri bane kar Allah ya bashi ba mamaki a wannan wata 6 zuwa 8 din idan an bashi ba alheri bane a wajen shi shi sa Allah ya dubi wannan abu ya hana shi a wannan lokacin ya kawo shi a mafi lokacin da al'ummar Kano suka fi bukatar sa to ai yanzu bai zo ba maganar da nake ita ce kwaya bai daya ƙara so lokacin da mutane sauran zuwan sa suna Tunda har yanzu ikirarin muke da talakawan kujera jihar a kai. Kano ne suka zabe su dan da ya zo ranar da za aka mu rantsar gani da to bai zo ba kantoma gwamna mai barin gado nan da 'yan kwanaki masu zuwa kaɗan insha Allah ranar da aka rantsar da shi washe gare shiga rushe dukiyoyin al'umma wanda a kwankwasiya shi malam Usman Baroza yake kowaye Turoza yana ɗaya daga cikin wanda ya kamata a tallafa musu a gwamnatance wannan shagunan da aka rushe sama da 50,000 a filin idi na tabbata yanzu in aka ɗauke ka duk da an yi ba daidai ba aka ce an kwace shago a matsayin dukiyar wani ko mallakar wani ai gwamnati ce waye ya bada wajen gwamnati to gwamnati tana da karfin da za ta iya karɓar wannan wajen ta ce a dawo ko a zo a biya a ƙara tunda suna ikirarin cewa ba a siye shi ta hanyar da dace ba to kaddara ma ba a siya ba a matsayinka na gwamna mai ilimi wanda al'umma suka zaɓe ka ke ikirarin talakawa sun fiye a wanda suka zaɓe ka na jihar Kano so wajen na yan Edo ne ko na yan Ekiti ai al'ummar jihar Kano ne suke siyasa a wajen suke kasuwanci a wajen suke tallace-tallace suke abinda za su samu su kai wa iyalansu wasu da iyalai wasu da iyaye wasu da kannai sai ka zo ka ce to kai a matsayinka na gwamna tunda gwamnati ce ta bayar kai ma da kake gwamna acting governor kana da duk wani immunity da ake bukata don ka karɓi wajen nan sai ka ce ka karɓa ina yan kwankwasiya tunda abin da su dama san kai ne ina yan kwankwasiya waɗanda ba su da ƙarfi in ka ta ana yi biya na sanya sai a wani zo na kai wa da turoza je ka ga shago can zuba kayanka an taimake ka ai to ba ai wannan ba saboda abin nasu kyashi ne a junan nasu ba sai suka rushe wajen ai ni da suka dawo da abin al'ummar da jihar Kano baya yau za a yi mun talla suka dawo da al'ummar jihar ni Kano ba na baya. son wannan suka dawo da abin da za a ce za a bani a sani a ni a midiya waɗannan lokutan nasu da wani kwari guri ba na zan ga yi ba. ana raba yan kwari suna raba fal ka duba ga conjection ɗin da ke cikin jihar Kano musamman kwari na ga ana raba bal yan kasuwa ba bal a cikin kwari nan IBB To, na ga mai alhamdulillah. shago ya fito daga shagon shi wancan ya fito daga shagon sun zo sun sa ludo akan alhamdulillah tebur wannan shine ake kira da hauma da dawo da al'ummar jihar Kano baya da dawo da yan kasuwa baya da dawo da jama'a. alhamdulillah wannan lissafi shine aka ce wai allura ta tono garba kun zo kun siyar da guri da Allah ya kawo jam'iyyar wato ina nufi wato mai kayan daɗi wato tafiya mai daɗi tafiya ta mutunci tafiya ta kamala tafiya ta masu nutsatsun mutane hankali lafiya kalau lokacin da ake gwamnati dide ba zan ce wai ba daidai ba ne kuma wannan lamari duk abin da aka ce mulki ko na gidanka ne sai da Allah ya fidda kai abba ya zo duk wanda yake da dukiya a wannan guri ba za a zo kai tsaye kawai a fara dukiyar mai dukiya ba amma kawai notice ko wani abu in ka siya abu da gwamnati ka kawo rasi a hannun gwamnati ka siya ba ka kawo rasi ba an baka notice ba yake so a ma ko coci yanzu ka je fitsari ba ka isa kai a coci ba to yau ba mu san me wannan yake sayarwa a wannan shago ba ko ka ga robobi
ko ka ga leshi ko ka ga irin dogon riga ko ka ga hula ka san me ke cikin shago masallaci ba duk abin da aka ce masallaci ba abin wasa ba ne sai za ka je ka ce Allah zai amsa ba kuma shi suka buka kuma an zo an yi gine-ginen karshe masallacin nan ana shiga ai shaye-shaye a illegal ai sata yanzu wannan suka sata wayan da suke shiga su je su buya wannan gurin ya musu kwaba da ana zo a faka motoci daga baya aka daina fakin ɗin motoci an zo an sai da gurin da ake sallah gurin nan tun iyaye da kakanni wannan guri yake to me ba za mu bar tarihi ba to daga baya ka zo an sai da guri in ka kawo mana receipt za mu baka gurin ka baka kawo receipt ba kuma ka zo kana complain wannan kuma an tauna a ɗan kwaran ɗaya da tsoro saboda daga kayan gwamnati ba abin sayarwa ba ne abu ne wanda za a zo kai ma ka gura wannan yankura yanzu ka duba daula ai makaranta ce aka zo aka sai da daula daidai ake ba shi ne ake cewa wannan da babu kwara babu daɗi shi ne aka ce ka sai da akuya ka dawo ta dawo tana ci mana danga wannan tafiyar da kake gani muna kanta ɗoɗar ma ɗoɗar kuma an ce mu makafi ne ba mu san kowa wanda ɗan Musa wannan maganar mu makafin ne ba mu san kowa wanda ɗan Musa shi muka sani a tafiyar wato abba gida kuma shi ne jagoranmu kuma shi muke yi akwai da yaushe muna gaya wa Allah in abu ya zo ya same mu ka gaya wa Allah Allah zai ma maganin wannan lamarin lissafi komai in ka riga ka yi Allah ne in kaddara ce Allah ne in samuwa ce Allah ne to mu yanzu wannan abu mun bar wa Allah muna nan har gobe abba shi ne gwamna a garin jihar Kano ko muna ƙare mai wani zato in Allah ya yarda abba bijaye annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sai ya je ya hau kujerar da tunumbu ya hau alfarma annabi da alkur'ani kuma ma dubu kai ta yi daga nan har baɗin da mu da abba za ka yi mana mulki irin na Gaddafi kai ta yi babu canji abba muna kauna a Kano an game mana komai babu wanda ya mana wani abu Kano wanda ya kai abba da an mun je inda muke ganin fulani ba sai mun je Kaduna ko mu tafi Abuja ko mu tafi Lagos ko mu tafi Abba ko Ado Ekiti ko Akwa Ibom haka zaka je ka fulani ba kaca amma zuwan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso habbata ake a gada bi za mu ce wa Kano mu kana ai sai da godiya kuma sai kabara Allahu akbar mun gode wa Allah ba abin da na wuce Allah alhamdulillah malam Troza muna godiya da ana mana lokacin ka da kai malam Abakalla muna godiya malam Abakalla me zaka ce game da su magoya baya yan uwanka wanda suke supported din gwamna me zaka iya faɗa musu ai sai dai mu ce kowa ya je kwantar da hankalinsa ya ƙara ci gaba da godewa Allah bisa wannan dimbin nasarori da muka samu da wayanda muke jira za su zo a nan gaba domin duk wani dan jihar Kano dan kasuwa da malamin makaranta da mai kiwo da mai talla babban burin shi ga ya za a kawo ƙarshen wannan gwamnati ta 'yan kama karya masu dawo da al'ummar jihar Kano baya ka zo ka rike albashi ka kori ma'aikata ka rushe dukiyoyin al'umma ka rasa duk wani aiki da za ka yi ma ka ɗauko wannan ka kama ka cika ka ɗauko wannan ka zo kana magana wai ka biya kuɗin makaranta yara sun tafi kwaya 100 an biya musu sun tafi makaranta India to da wannan kuɗin kwaya 100 nan me zai hana a je a biya wa waɗanda suke BUK waɗanda suke Sa'adat Tirimi waɗanda suke Northwest University ai akwai ɗaliban da har yanzu sun kasa registration amma gida bata koshi ba an kai wa dawa saboda ana son percentage saboda kowa ai ya san nawa ne kuɗin BUK ya san nawa ne amma in ka ce ka kai yaro waje India karatu to India ma yanzu wata abace da za a ɗauki ya ɗalibi a kai shi yanzu annan muna da universities ɗin da a Kano yanzu akwai makarantar da aka kai su bata bi ɗakin nan ba wasu in ka ji da suke kwana da kasar Sadin ɗaya akan ɗaya kawai an tarkata 'ya'yan talakawa an kai su sun je suna an kai su can wata wasu ma akan danja suke suna kana kallon alhamdulillah yadda suke zuwa suke rarraba abubuwa wannan abu da kake faɗa to irin wannan abubuwan idan aka zo aka dube su ana duba menene abu wanda al'umma su fi amfana ka zo ka ɗibi mutum 100 ka kai su waje da kuɗin mutum 100 nan zaka iya biya kan al'ummar jihar Kano wanda suke makaranta BUK a Sa'adat Tirimi da sauransu ka biya musu kuɗin makaranta har su gama digiri ɗinsu amma ka zo ka ɗiba saboda percentage ka kai su ka ninke ragowar kuɗi a aljihu. Malam Abakalla a ƙarshe dai me za ka ce? A ƙarshe muna gode wa Allah ko muna ƙara jaddada godiyar mu ga al'ummar jihar Kano mu mun san al'ummar Kano mu suka zaɓa gawuna suka zaɓa gawuna gara suka zaɓa amma saboda wasu abubuwa da suka je suka dawo aka yi mana tushen ƙuri'a aka yi mana duk abin da aka yi mana amma yanzu gaskiya ta yi halinta mun je kotu dama kowa zaman doka yake muka kai kara kotu
kotu ta zo ta tantance Dr. Harbo ya zo ya fidda lissafi ya harbe su suka fita insha Allahu nan da kwana 1 zuwa 2 3 wata kaza insha Allahu ga wani zai zo. Masha Allah. Malam Abba Kalla muna godiya. Malam Troza kai kuma me za ka faɗa magoya bayan wasu magoya bayan Abba Kabir Yusuf? Me za ka faɗa musu game da hukunci? In ya duba ya gani mutane suka zo wala mace wala namiji wala tsoho wala yaro. Tsohuwa ta zo tana karkarwa tana yaro duba mun jam'iyyar nan mai kayan daɗi ta Abba gida tana ina. Dan APC ya jawo ta ce zo ki zaɓi gawuna, ta ce ina zan je zaɓi gawuna. Akan me zan zaɓi gawuna? Ta ce ina kwance. Aka zo a kwankwasa min gidana. Aka ce yaro na ya samu su kula zuwa ƙasar waje. Ta ce ita da jirgin ta ganshi a sama ya wuce. Yau ita ta aka ɗau ɗanta yau ta raka shi airport har ya tafi. Yanzu ya zama likita babba. Yana nan ya buɗe asusu. Kan ya taimaki wannan jam'iyyar ta Kwankwasiya. Me yafi wannan daɗi mana? Shi fa dan Kwankwasiya. Magana ce guda ɗaya. Babban abin da zai ce ma wai jirgi da abin da ake ruɗa ku kenan. Ba magana ruɗa ba ce, ai abin da muke mu shi za mu faɗa. Ya kamata a kai shi za ka faɗa. Wayewa. Ni ne mun waye al'amura. ai magana waye a Kwankwasiya an gama ai. Mu yanzu an gawo ne iskomin. Wannan abin suna magana ne ta baki. Wai masallaci. Zance ne suke yi. Idan ka je Zance ne suke yi ai. Salamu alaikum. Abu ne guda ɗaya. Yanzu kar ka ga Ku dakata. ina ƙara nuna ma ne a koda yaushe. Malam Troza mu dan tsaya saboda mun ainihin ci lokaci da yawa muna so mu dan tsaya a nan. To ayi hakuri zuwa ko da ina zuwa so nake ka bada minti. Ba da minti. Zan yi magana. Allah ka yi minti. Ban gama da cika shi. Ni zan kwashe kai ne kyau. Zan kwashe shi. Ban gama ba. yanzu kai A ita siyasa da kake ganin ta. Ita ai ba gaba ba ce. siyasa Da mu da su ɗaya ne ai. In an haɗu za a gaisa. Ba komai bane ba ai. Siyasa ba gaba ba ce. In ka je gida mutum 20 amma kowa da inda yake. Wannan yana wannan makarantar, wannan yana wannan makarantar, to wannan yana jam'iyya kala-kala akwai su. Kai suka haɗa mutum ra'ayin mutum ba. Kuma duk uban ku ɗaya. To wani abu zai haɗa ku, ba zai haɗa ku ba. Garin ku ɗaya, ƙarshe makancin ku ɗaya. To me za mu ci da wannan abu? Sai dai alhamdulillah. Wannan zuwan mun gode wa Allah. Abba shine gwamna a Kano. Mun yi aikin da ba a taɓa yi a Kano ba. Kwana ɗaya. Alhamdulillah muna alfahari da wannan lamari. Kuma kotun da kuka magana wai kun ji mun san me ake a kotu. Alhamdulillah mun gode wa Allah wannan guri da aka kira mu na wannan program alhamdulillah mun ji daɗi. Ubangiji wanda ya haɗa wannan abu Allah ka ɗaga shi, Allah ka mai ta mana, muna nan kai kuma ɗan gawo na gado. Gawuna is coming. Gawuna is coming. Kuma Gawuna has already arrived. To mu kuma Abba yana nan. Ni da kaina zan zo in ce Abba kallahu ka zo ai wannan tafiya ta Abba gida. Mu ɗora ma jar hula mu kanka kabbara. Jin daɗi. Alhamdulillah ni kabbara. Yadda da hukuncin kotu kuma ni ban yadda da hukuncin kotu ba. Ina sa ma ran dawowa jam'iyyar. Ni ban yadda da hukuncin kotu ba. Yayi magana saboda hukuncin kotu yayi magana da nake so masallaci da suka yi daidai ne. Daidai muke muke sani cewa Saudiya idan ya je Makka nan ne ake tutiya da shi a nan musulunci ya taso Makka da Madina. In ka je harami masallacin da yake harami shaguna ne suka zage shi. Da hotels. Saboda menene wannan masallacin wannan shagunan suna kawo wannan masallacin kuɗin shiga. In dai magana kake ta wayewa ta kuwayayyu ne to an zo an kawo ci gaba da wayewa a jihar Kano da kun dawo da al'ummar jihar Kano baya na da shekara 50 ba za a mai da wannan asarar da ake. Wacin wayar da ake a garin Kano kaga Allah kuna ji ana yi da wannan kuna ji ana yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masha Allah. To mun gode da gayyata da aka yi mana ta wannan teburi mai shayi. Ya zo ya karanta mana teburin labarikan teburin mai shayin su. Mala fakalla Malam Troza muna matukar godiya kuma muna jin daɗi. Kuma mun gode da kuka bayyana mana ra'ayi. To alhamdulillah mun gode. Ina so idan mun gayyato ku zo ku faɗa mana ra'ayoyin ku. A'a ni so nake idan zaka gayyato ni nan gaba ka nemo dan Kwankwasiya. Ni ba dan Kwankwasiya ba. To ai ba hauma ba ce. Muna godiya. Ai yanzu abin da aka ce muna godiya wannan ai da ka zo cewa kai kuna jam'iyyar Kwankwaso. Ai ni yanzu da nake na ce ma ni dan jam'iyyar APC. To ni ma na Kano. Ina goyon bayan Nasiru Gawuna. Ina goyon Abba gida. To ka gyara
batun ka yanzu to amma da kuma gyara barna ba ku gyara ba ku za ka ƙara gayyata na ka nemo dan kwankwasiya ni dan kwankwasiya ne cikakke a'a to ai yanzu ni na gyara maka da kwankwasiya ba mamaki kana kan katanga ne saboda kaga nasarar dawo ta taho muna nasarar dawo ta taho ba muna godiya muna godiya wannan kala to ai abin da faruwa ai guda ɗaya ne kai ma akwai irin taku mai tsintsiya a haka ai baka sako ta ba ka sa ta duk wanda ya gamu ba ai baka sa ta ba ba mu da wata amma alama dai mun ga saje irin na cewa mu yan Nasiru Yusuf Gawuna